tashar al'umma. Domin samun zafafan labarai kuma daɗaɗa sai ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mu ɗora. To mai sauraro ga cikakken mutum yana zuwa. Mun gode. To fa shagali a Kannywood. Nesa ta zo kusa, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Kuma lokaci baya jira sai dai a jira sa. To mai sauraro abun farin ciki ya same mu, ya same ku, kuma ya same su wato ma'aikata a cikin masana'antar ta Kannywood da kuma sarkin na masana'antar ta Kannywood wato Ali Nuhu. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken batu akan auren ɗansa Ahmad Ali Nuhu da kuma 'yar gidan jaruma Hafsa Idris wadda ake mata lakabi da Barauniya. To mai sauraro cikakken mutum muke tare da shi a cikin wancan namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. Sai dai kamar a baya inda muka faɗa muku cewa ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar takararwa domin haka shi ne zai baku damar samun zabafan labaran mu kuma ingantattu daɗaɗa da zabar mun ɗora. Samu guri ka zauna ka saka kunnuwanka ga cikakken mutum yana zuwa. Mun gode. To fa mai sauraro kamar yadda muka sani cewa Ali Nuhu yana da ɗa wanda shine babban ɗansa wato Ahmad Ali Nuhu, kamar yadda ita ma jarumar Hafsat Idris wadda ake mata lakabi da Barauniya tana da ɗa kusan ta 4 kenan wadda suke kiranta da Nana. Kamar yadda za ku ga ana ta watsawa a kafan sada labarai na daban-daban Facebook, Instagram, YouTube da kuma TikTok kan cewa dan gidan Ali Nuhu wato Ahmad Ali Nuhu sai auro a gidan jaruma Hafsat Idris Barauniya. To mai sauraro a zahiriyar gaske dai wannan batu ƙarya ne kawai mutane suke watsawa kan yadda ganin lamuraye da suke tafiya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Zaka ga ana irin hakan daban-daban a guri daban-daban, zaka ga an haɗa wannan da wannan, wancan da wancan a cewa suna soyayya kamar yadda aka yi wa Shamsu dan iya da aka ce suna soyayya da wato jaruma Maryam Yahaya. To mai sauraro a dukkan anan zamu kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana. Kar ku manta da danna mana alamar subscribe kana ku danna mana alamar takararrawa domin haka shi ne za ku damar samun zababban labaran mu kuma ingantattu da zarar mun ɗora. Mun gode kallon wancan nan mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. Mun gode.